الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. yan uwa na musulunci da imani, a yau tunatarwa mu akan sallah wadda Allah ya hani gabarinta, kuma an umarce mu da mu yi ta a cikin jama'a. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsayar da sallah, a bayar da zakka, kuma a yi ruku'i tare da masu ruku'i, a yi sallah tare da masu yin sallah. Amma tambayar mu a nan yan uwa na musulunci da imani shine, sallan nan ita ce imaduddin, ginshikin addini. Wanda ya tsayar da sallah ya tsayar da addini, wanda ya rushe sallah kuma ya rushe addini. Don haka kuma mu iyaye da sauran musulmi gaba daya, Allah tabaraka wa ta'ala na kira mu da cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kai imani, ku kare kawunanku da iyalinku da wata irin wuta wadda makamashinta shine wato mutane da duwar watsu. Allah ya kiyaye mu. Abinda muke tambaya a nan, da yawa daga cikin musulmi ba su binciken addini ɗiyansu da matansu. Kana tare da mace, samu lokaci wata ranka ce da ita karanta fatiha, in ji yadda ke karatunta, ta bayyana ma karatu. Tambaita sallah raka'a nawa ne Allah ya farlanta sallar isha'i. Idan ta ce ma bakwai, sai ka ce mata kaman kaka, sai maka bayani a yi raka'a biyu a zamna a yi tafiya, a yi raka'a biyu a zamna a yi tafiya, a sallama an yi farilla, sai a yi shafa'i a yi wuturi. Wasu cewa suka yi bakwai gaba ɗaya suke yi. Sannan ka tambayi sallar magriba raka'a nawa ne. Ita ce maka raka'a biyar, sai ka ce mata nawa ne fadar, nawa ne sunna. Ka taɓa yin haka tare da iyalinka? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyyati. Kowane daga cikin ku makiyayi ne, mai kulawa ne, kuma za a tambaye shi ga abin da aka bashi kulawa. Wa rajulu ala ahli baiti ra'i, mutum akan yan gidan shi makiyayi ne, mai kiyaye ne. Wa huwa mas'ulu an ra'iyyati, za a tambaye shi abin da aka bashi kiyo. Dan uwa na musulunci da imani, ka taba zamna tare da yaronka ka ce me ya ne ake sallah? Ka taba tambaya iyalinka, abokan zamanka, matanka da 'ya'yanka wanda kake bukatan a tsira tare, a gudu tare, a tsira tare? Ka taba tambayar su akan sha'anin addini? Wallahi amana ce. Allah zai tambaye mu addinin 'ya'yanmu, addinin matanmu. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu gyara ayyukanmu, mu san cewa sallah ita ce babban al'amari. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ranar qiyama, yawma yakshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashiyatan absaruhum tarhaquhum billah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. لقد كانوا يدعون إلى السجود وهم صالمون. الله تبارك وتعالى يناتيوا يوم يكشف عن ساق، ranar da za a bincika ayyuka a koranye kwabri, ma'ana a bincika yawma tubla sara'ir. wa yud'auna ila sujudi, a kira su zuwa ga sujuda, a ce munafikai tare ta shi ku sallah. fala yastati'un, ba za su iya ba. khashi'atan absaruhum, wato idanunsu suna kaskantu. tarhaquhum dhilla, kuma kaskanci ya rufe su. idanu suna sun hirgita, sannan kuma kaskanci ya rufe su. Allah ya ce me yasa haka? wa qad kanu, sun kasance, yud'auna ila sujudi, ana kiran su zuwa ga sujuda nan duniya. wa hum salimun, suna lafiya, ba su yi sallah ba a cikin masu sallah. Wannan tunatarwa ne ga dukan musulmi da cewa iyalinka ka bincike addinin su. Ka fara daga yau, ka zo gida ka zamna da su, ka yi bayani da su, ka tambaye su masalolin addini
addini. Allah tabaraka wa ta'ala ya dora muku haila, ya ne ake yi, ya ne ake wanka, da zaki gane cewa ta kare, ya ne alamomi, ka binciki addini, domin wannan amana ce tun daura aure an baka amana ce, sai ka kula da ita. Allah zai tambaye ka ranar kiyama akan iyalinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.